kasa zauna na kasa tsaye, ashe so ne sila ya mamaye ni ya zagaye zuciya kafin na ankara. Ban yi zaton za na fara saukin yanzu ba, kamar da wasa ya shige ni tun ban wanzu ba. Na shiga zuciya ya zaga ko ina ba tambaya bare sallama, ya sauya raina da ra'ayina gare shi yau nake hidima. Kada idan na ga mai yin sosai na yi masa dariya, koda tunani idan yanayi sai in ga shi yayi niya. Ashe dai abin da zafi sai yanzu ne nake ankara, ko ya sami na so na kuce ƙarshe abin ya cittira. Kamar da wasa a farin kallo so ya sami sasari, yawan tunani jiki da rauni zuciyata na hanzari. Ni shawari wai ko na aika a ba ta saƙon zuciya, ina ta saƙa a zuciyata batun na furta ko in tsaya. Abin ya sa ni nazari kar in faɗa damuwa, na duba matsayina da na ta hakan ya sa na adimuwa. In za ku duba ƙwarya da abu shi nazari ba ɗai ba ne, ina ta sauro batu na gaskiya zaɓi na ranta ba ni ba ne. Sai na yi ta maza na je da marmaza na tona sirrin zuciya, na ba ta zancen cikin azanci game da tsarin soyayya. Ta ce da ni za ta yi tunani na ba ta ɗan wasu lokuta, na ce haba ki tausaya min za so ki nuna mafita. Na fara koɗa ta da kirari na ce a kyawo makura, kina da hanci gani da gashi idan ki tamkar madara. Hakan ga ya sa ta yi nishaɗi a lokacin ta yi fara'a. Ta ce haba na ce da gaske batun gaba zancen ba'a. Zinariya sarauniya ta ce da ni ta amshi so, ta alkawar za ta kawar da abin da zai ci kas aso. Nai dariya nai godiya sannan na yi mata sallama, a zuciya farin ciki yake kwarara da ni.